akwai zamaniya. Shi ne a TikTok bani kuɗi fasu cikin raina sake in gani na zauce har sun kula soni dinga sanki ya shige ni ban sani ba bani dinga sanki ya taɓa nan baby ke ni kaso diga banki zan tsuguna kika ce baki so na zan mutu baby so ki ban magani daga nisa ke na go da hoda na baki bayanin diga ne suna ki ya shiga rai baby sanki ya shiga rai kin shiga rai na kin zauna kin tare babu wuri ya zauna yayi boka kin sanya na sarka ki bani abin da na baki soyayya ce kin jiya ban san ki sai ki murmushi san ki da garwashi ya sa karsashi ga san ki ya kama zuciya sanya ta a damuwa dan Allah karki ce ba ki so na masoya a kanki zan ɗauko har ma kwanta family ke sai ya suma dan Allah ki so ni dinga sanki ya taɓa nan ni baby ke ni kaso diga banki zan tsuguna kika ce ba ki so na zan mutu baby so ki ban magani daga nisa ke na go ta hoda na fadi bayanin diga ne suna ki ya shiga rai